Sashen Hausa na BBC ke fatan kun wayi gari lafiya a shirinmu na karfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa sabon harajin kashi 15 cikin 100 da shugaba Trump ya lafta wa dukkan kasashen duniya ya fara aiki. Rasha na ci gaba da yin lugudan wuta a kan Ukraine yayin da kasar ke cika shekara 4 tun bayan kaddamar da mamaya kanta. A Najeriya tsohon mataimakin shugaban kasar Atiku Abubakar ya ce rashin fitowar masu kada ƙuri'a zaɓukan cike gurbin da aka gudanar a wasu sassan kasar a ƙarshen mako ya nuna yadda sannu a hankali mutane ke dawa daga rakiyar dimokuraɗiyya. Lalle sai an tashi tsaye domin tabbatar da cewa wannan jam'iyyar ta APC an kawo da ita. Al'umma sun gaji, babu wani fata ga al'ummar Najeriya cewa wannan dimokuraɗiyya za a kai gaci. A jamhuriyar Nijar yayin da ake samun karuwar matsalar tsaro a jihar Difa, mahukunta na jan hankalin jama'a akan muhimmancin bayar da bayanan sirri. Inda ana ba su labari cikakke, wuri kaza akwai munafiki kaza yayi kaza mun gani koko ya faɗi kaza mun ji, inda ana sanar da su to da yawa wasu abubuwan an kiyaye ma jihar Difa. To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya. Ni ne Imam Saleh. Sabon harajin kashi 15 cikin 100 da shugaba Trump ya lafta wa dukkan kasashen duniya ya fara aiki. Ya sanar da matakin ne bayan hukuncin da kotun kolin kasar ta yanke ranar Juma'a, inda ta ayyana haraje-harajen da yake sanyawa a matsayin waɗanda suka saba ma doka. A yanzu dai sabon harajin na kaso 15 cikin 100 ya sanya shi ne karkashin wata dokar ta daban, kuma ya shafi hatta ƙawayen Amurkaci har da Birtaniya da Australia. To amma duk da haka zai kasance wani sauƙi ga wasu ƙasashen kamar China da Brazil, waɗanda ke takun sakar tattalin arziki da gwamnatin Trump ɗin. Hukuncin da kotun kolin ta yanke ya janyo dakatar da yarjejeniyoyi da dama na cinikayyar ƙasa da ƙasa da aka amince da su ko kuma ake ƙoƙarin cimma matsaya kansu da Amurkar. Rasha na ci gaba da lugudan wuta a kan Ukraine babu kakkautawa yayin da ƙasar ke cika shekara 4 tun bayan ƙaddamar da mamaya kanta. Jami'an Ukraine sun ce mutane 5 ciki har da yaro guda sun ji rauni, kuma an lalata gidaje da dama a har-haren jirage marasa matuka musamman a birnin Zaporizhia. Events to mark the invasion are planned in places such as Bucha. Wakilin BBC ya ce an tsara gudanar da tarukan tunawa da ranar mamayar a wurare da dama kamar Bucha, inda dakarun Rasha suka kashe sojojin Ukraine da dama. Ana sa ran shugabanni da 'yan siyasa daga fadin Turai za su halarci Kiev, babban birnin Ukraine ɗin, domin halartar tarukan. Hukumomi a Panama sun ce an kwace iko da wasu tashoshin jiragen ruwa guda biyu da ke mashigin ruwan kasar, wanda katafaren kamfanin nan na CK Hutchison da ke Hong Kong yake gudanarwa tsawon sama da shekaru 20. Wannan mataki ya zo ne yayin da rikicin kasuwanci tsakanin Amurka da China ke ci gaba da ƙara ta'azzara harkokin cinikayya a duniya. In January, the Panamanian Supreme Court annulled Hutchison's concession. Wakilin BBC ya ce a watan Janairu ne kotun kolin Panama ta soke yarjejeniyar da ta bawa kamfanin na Hutchison damar kula da tashoshin jiragen ruwan na gabar tekun Atlantika da Pacific. Duk da cewa ya nemi tsawaita masa wa'adin da aka bashi na miƙa ragamar su. Amurka da China ne ke amfani da mashigin mai tsawon kilomita 80. Kamfanin da ya yi Allah wadai da wannan mataki da ya bayyana a matsayin wani kokari na kwace iko ba bisa ka'ida ba. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. An saki tsohon jakadan Birtaniya Amurka Peter Mandelson bayan 'yan sanda sun yi masa tambayoyi a London. An kama shi ne bisa zargin aikata ba daidai ba sa'ad da yake matsayin ministan gwamnati. Binciken laifukan dai ya ta'allaka ne akan ko ya mika bayanan gwamnati masu muhimmanci ga ɗan kasuwar nan mai lalata da ƙananan yara Jeffrey Epstein a 2009. Kafin wannan balahira da ya shiga dai, Mandelson na ɗaya daga cikin manyan faratan susa a jam'iyyar Labour ta Firaministan ƙasar Keir Starmer. A baya sha musanta duk wani zargi na mu'amala da Jeffrey Epstein ɗin. A wata mai kama da wannan, Firaministan New Zealand Christopher Luxon ya fitar da wata sanarwa
yana mai cewa ƙasarsa za ta goyi bayan duk wani ƙuduri na cire tsohon yariman Ingila Andrew Mountbatten Windsor daga tsarin gadon sarautar ƙasar. Tsohon yariman shine na 7 cikin waɗanda za su iya gadar Sarki Charles. Gwamnatin Birtaniya dai ta ce tana tunanin zartar da wata doka don yin hakan, to amma tana buƙatar yarjejeniya daga wasu ƙasashe 14 na Commonwealth, inda Sarki Charles ɗin yake da iko kansu. A halin yanzu dai ana binciken tsohon yariman kan zargin aikata ba daidai ba, sa'ad da yake rike da ofishin gwamnati kan mu'amalarsa da Jeffrey Epstein. Ya musanta aikata dukkan wani laifi. Gwamnati ta ce za a ɗauki duk wani mataki ne bayan kammala binciken 'yan sanda. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma bari mu je ga rahotanni. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir ‘yan Rufa'i ya maka hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC a gaban kotu kan zargin gudanar da bincike a gidansa ba bisa ka'ida ba, tare da neman ta biya shi diyar naira biliyan 1 kan hakan. A wasu sanarwa da mai magana da yawun Malam Nasir ‘yan Rufa'i Muyuwa a da yake ya wallafa a shafinsa na X wato Twitter, ya nemi kotun tarayyar Najeriya ta bayyana cewa hakan ya saba ka'ida. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani. Karar wadda lauyoyin tsohon gwamnan jihar ta Kaduna Malam Nasir ‘yan Rufa'i suka shigar karkashin jagorancin barista Oluwale Iyamu suna da kalubalantar umarnin da wata kotun magistrate da ke Abuja ta bayar a ranar 4 ga watan Fabrairun da muke ciki don gudanar da bincike a gidansa. ‘Yan Rufa'in da yana karar ICPC da babban magistrate na kotun magistrate da ke Abuja da Sufeto janar ɗin 'yan sandan ƙasar da kuma ministan shari'ar ƙasar. A karar da ‘yan Rufa'in ya shigar ya nemi kotun tarayyar da ta soke wancan umarni da kotun magistrate ɗin ta bayar na damar bincike a gidansa, wanda ya ce hakan ya ci karo da sashi na 37 na kundin tsarin mulkin Najeriya. Haka kuma ya nemi kotu da ta tirsasa hukumar ICPC ta mayar masa da kayayyakin da ta kwasa a gidansa, sannan ta hana hukumar amfani da su a gaban kotu, saboda a cewarsa hakan ya ci karo da sashi na 34 da na 35 da 6 da kuma 7 na kundin tsarin mulkin Najeriya. Sannan kuma ya nemi kotun da ta bayyana dukkan hujjojin da hukumar ta ICPC suka samu a gidansa a matsayin haramtattu, kuma ta bayyana su a matsayin waɗanda ba su halatta a yi amfani da su a matsayin hujja ba a gaban kotu, saboda an same su ta haramtacciyar hanya da suka saba da kundin tsarin mulkin ƙasar. Haka kuma ya yi bayanin naira biliyan 1 da ya nemi da a biya shi diya, inda za a biya diyan naira miliyan 300 a matsayin diya ta tayar da hankali da rasa wani jami'in tsaro, sai kuma wata diyar ta naira miliyan 400 na samun waɗanda ake kara na hana su aikata makamancin matakin da suka ɗauka a kansa nan gaba, da rashin ɗa'ar da jami'ansa suka nuna da ya take haƙƙin ɗan adam, sai wata diyar ta naira miliyan 300 kan tursasawa da danniya da waɗanda ake kara suka nuna, ciki har da umarnin da suka samu a kotu, sai kuma naira miliyan 100 da ya nemi a biya a matsayin kuɗin shigar da kara da kuma sauran ɗawainiyar da za a yi a karar har zuwa kotu. Rahotanni dai na nuni da cewa ‘yan Rufa'i na tsare a hannun hukumar ta ICPC, sannan kuma sun je gidansa domin bincike a ci gaba da gudanar da binciken da take yi kan zarginsa da aikata laifuka. Tun da farko da EFCC ce ta fara tsare Malam Nasir ‘yan Rufa'in, sannan daga bisani aka samu labarin ya koma hannun ICPC, inda ita ma take gudanar da nata binciken na daban. Khalifa Shehu Dokaji, sashin Hausa da BBC a Abuja, Najeriya. To har yanzu dai a Najeriya jagoran 'yan hamayyar kasar kuma tsohon mataimakin shugaban kasar Atiku Abubakar ya bayyana rashin gamsuwa da yadda aka samu karancin masu zaɓe a zaɓukan cike gurbi na 'yan majalisa da kuma na ƙananan hukumomi da aka gudanar a wasu sassan kasar a ƙarshen mako. A wani bayani da ya wallafa, tsohon mataimakin shugaban kasar ya ce wannan wata alama ce ta koma baya ga dimokuraɗiyyar Najeriya. Haka su ma sauran jam'iyyun adawar kasar sun nuna damuwa kan yadda zaben ya gudana. Ga rahoton Zubairu Ahmad. Daga cikin manyan jami'an adawar Najeriya har da ADC da PDP da Labour wanda suka bayyana rashin gamsuwa da yadda zaben ya gudana, inda tsohon mataimakin shugaban Najeriya da kuma ɗaya daga cikin jigajigai a jam'iyyar ADC a ƙasar Atiku Abubakar ya bayyana sakamakon zaben da ciwa da sake wai an ba mai kaza kai. Abdulrashid Obasharada shine mai magana da yawun Atiku Abubakar. Sanarwa ce da muka fitar domin zaburar da fargar da al'ummar Najeriya halin da aka shiga
na tauye haƙƙin dimokuraɗiyya a wannan ƙasa. Lalle sai an tashi tsaye domin ganin tabbatar da cewa wannan jam'iyya ta APC an kawo da ita. Yana ɗaya daga cikin zaɓe da a tarihin Najeriya ma aka samu rashin fitowar jama'a domin su kada ƙuri'arsu. Kamar wannan rashin fitowar jama'a baya rasa nasaba da kila rashin dagewa ku yi kuwar neman ƙuri'ar mutane tun kafin a shiga wannan lokaci? Al'umma sun gaji, babu wani fata ga al'ummar Najeriya cewa kwarai da gaske wannan dimokuraɗiyya za a kai gaci. To ai ita jam'iyyar APC dama abin da take so ta amfani da shi kenan. Za ga cewa akwai sakamako daga hukumar zaɓe daban-daban da suka fito wanda za ga cewa ana goge lambobi, ana rubuta lambobin da ake bukata. Shi ma tsohon dan takarar shugaban kasa na jam'iyyar Labour Mr. Peter Obi ya bi sahun 'yan adawar da ke wannan suka. Ga abin da Ibrahim Abdulkarim mai magana da yawan Peter Obi ya shaida min. Zaɓe ya zama muna wani abu da ya tayar ma 'yan Najeriya da hankali yadda aka yi rugugu da zugudu aka yi abin da ake ce ma electoral bill shugaban kasa ya sa hannu wanda ba a taɓa ganin an yi saurin abun ba wanda har mutane suna ganin cewa duk abubuwan da ya kamata a bi na a ce an sa hannu ma ba sai aka bi ba kuma suka yi amfani da wannan dama shi minista ya zo ya ce ya kafa kafi. Idan har ana gudanar zaɓe bisa al'ada an san cewa akan hana mutane kamar zirga-zirga inda ba wuraren da suke jefa ƙuri'a ba. Zaben Abuja ba a hanawa. So mutane da yawa wayanda suke wasu yi rajista cikin Abuja ba sa zaɓe cikin Abuja. So abin da ya faru kuma mutane sukan taho wasu suna zuwa cikin garin ya su yi zaɓe. Akwai wanda aka interview da shi ya ce shi a Yanya yake amma yana shigowa gari ya zo ya yi zaɓe. Wasu kan zo daga Lubbi, wasu kan zo daga Airport Road, wasu kan zo daga garuruwa wasu da ke cikin Abuja su yi zaɓen su. Sai aka tara hanyoyin shigowa gari. Shi inda ake kallon abun a yanar gizo na ita RF da ita INEC ta fasada za a ga wurare da yawa an ci kurkula sunaye an canza. Kazalika a wani taron manema labarai da kungiyar Yiga Afirka da ta sanya ido akan zaben ta gudanar ta ce an samu kurakuran da suka hada da sayan ƙuri'u da sauya rumfunan zaɓe daga wasu yankuna zuwa wasu baya ga hana zirga-zirgar jama'a abin da ya taimaka wajen raguwar masu jefa ƙuri'a. To sai dai duk da hukumar zaben Najeriya INEC ta amince da karancin jama'a a zaben amma ta ce fiye da mutum 239,210 suka fita a rumfunan zaɓe wato daidai da kashi 15 cikin 100 na mutum miliyan 1,680,315 da suka yi rajista kenan adadin da ya zarce na shekarar 2022 mai kashi 9 cikin 100. A ranar Asabar da ne hukumar zaben Najeriya INEC ta jagoranci gudanar da zaɓukan shugabannin ƙananan hukumomin Abuja babban birnin Najeriya da na cika gurbi a jihohin Kano da kuma Rivers zaɓen da ake yi wa kallon zakaran gwajin dafin manyan zaɓukan shekarar 2027 masu zuwa. Zubairu Ahmad, BBC Hausa a Abuja, Najeriya. Tuma da lato a nan ko sabon harajin kaso 15 cikin 100 da shugaba Donald Trump ya lafta wa dukkan kasashen duniya ya fara aiki. Ya sanar da matakin ne bayan hukuncin da kotun kolin kasar ta yanke ranar Juma'a inda ta bayyana haraje-harajen da yake sanyawa a matsayin waɗanda suka saba ma doka. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar. Sabon harajin na kashi 15 cikin 100 da shugaba Trump ya sanya bayan waɗanda kotun koli ta haramta aiwatarwa ya shafi kasashen duniya ciki har da ƙawayen Amurka irin su Birtaniya da Australia. Ana dai ganin duk da haka harajin zai zamo da sauki ga wasu kasashe kamar China da Brazil waɗanda ke yakin tattalin arziki da gwamnatin shugaba Trump. Hukuncin da kotun kolin Amurka ce yanke ne ya tilasta jinkin da dama daga cikin yarjejeniyar cinikayyar ƙasa da ƙasa da aka amince da su da ma waɗanda ake ƙoƙarin cimmawa tsakanin Amurka da ƙasashen. Sabon tsarin harajin na shugaba Trump dai ya janyo rudani tsakanin ƙasashen duniya musamman yadda shugaban Amurka ya tsaya kai da fata cewa zai bi wata hanya ta daban domin aiwatar da shirin nasa da alƙalan kotun kolin Amurka suka taka wa birki. Mr. Trump ya kuma sha alwashin sanya ƙarin haraji mai tsauri kan duk wata ƙasa da ke neman kawo masa cikas a shirinsa na abin da ya kira dawo da martabar Amurka. To a gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da wannan rahoto da ya haɗa mana. To yanzu haka dai agogo na cewa karfe 7 ne saura minti 17 a Najeriya har ma da jamhuriyar Nijar. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin muna tafa da labarin wasanni. A jamhuriyar Nijar yayin da ake samun karuwar hare-hare a jihar Difa, mahukunta na jan hankalin jama'a kan bayar da bayanan sirri domin shawo kan matsalar. Gwamnan jihar Janar Ibrahim Bagadoma ya ce wannan ita ce hanya kaɗai da za a iya bi
wajen aiki tare tsakanin jami'an tsaro da gwamnati da kuma al'umma domin yaƙi da matsalar. A halin da ake ciki dai mazauna jihar ta Difa na ci gaba da nuna fargaba kan halin da suke ciki. Ga rahoton Cimaila Yusufu. Sha'anin tsaro a jihar Difa da ke kudu maso gabacin Nijar na ci gaba da taɓarɓarewa inda ake samun har-hare da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ke kaiwa nan da can a faɗin jihar tare da garkuwa da mutane don neman kuɗin fansa. Duk da juriya da jajircewar jami'an tsaro da aka samu a cikin gida, yankin na fuskantar rashin tsaro na tsawon lokaci. A yunkurinsa na kaddamar da hare-hare ba tare da kakabci ba, wasu da ake zargin 'yan kungiyar Boko Haram ne sun kai hari ta cikin garin Difa, lamarin da ya tada hankalin mazauna birnin waɗanda suka kira ga hukumomi da su ɗauki matakan kare su. Fi sabilillahi wannan abun ya tada mana hankali. Kai talaka bawan Allah da zaran ka ji wannan. To gaskiya kai ka shiga cikin tashin hankali. Muna fatan gwamnati ta ɗauki mataki, su sun yi mu sanin abin da ya dacewa akan harkar tsaro. Da mu da yaran mu gabaki ɗaya muna cikin ɗaki muna ji haka muka yi shiru muka kyale har lokacin suka ƙare suka tai. In gwamnati ta ɗauki mataki aka sa mana matakan tsaro kenan he mu ji daɗi da mu da yaran mu. Ina cikin barci na ji abin ba daɗi. Lokacin da na ji shi ban yi barci ba. Kuma jami'an tsaro masu kare wannan abin Ubangiji Allah ya ƙara musu ƙwarin gwiwa. Gwamnan jihar na Difa Janar Muhammad Ibrahim Bagadoma ya bayyana tashin hankali da jihar take ciki game da har-haren na kungiyar Boko Haram tare da tabbatarwa al'umma cewa jami'an tsaro na nan ba dare ba rana suna aiki tukuru, sai dai shi Janar Bagadoma akwai buƙatar haɗin kai daga al'umma. Muna so mutane su kwantar da hankalinsu, mutanenmu suna tsaye, amma samun nasara a gare mu ya danganta da irin goyon bayan da su jama'a al'ummar Difa za ta kawo musu. Su suna bakin kokarinsu, amma inda ana ba su labari cikakke wuri kaza akwai munafiki kaza yayi kaza mun gani ko ya faɗi kaza mun ji, inda ana sanar da su to da yawa wasu abubuwan an kiyaye ma jihar Difa. Sai dai a nashi bangare Usman Gana shugaban kungiyar farar hula ta kusana da muka samu ta wayar salula ya kira ga hukumomi da su daina takura mutanen da ke kai masu labari, don haka na sa mutane su tsorata su ke ba da rahotannin da ake bukata. Mutane da yawa suna tsoro suna tardar su ba da labari, wani bi ana yi musu da tambayoyi da yawa ko a dan kai su suma kuma a yi musu gizon tambayoyi sai su yi ta bata lokaci. To wannan ne muna kira da gwamnati da sunan wannan gwamnati ne adali, gwamnati ne na gina kasa. Duk wanda ya bada labari na gaskiya a bar bata miki lokaci don saboda 'yan baya kar su daina bada labari. Dangane da wannan yanayi na taɓarɓarewar tsaro, ƙungiyoyin farar hula a Difa na kira ga haɗin kai da kuma taka tsantsan. Suna mace cewa ƙungiyoyin na da ƙarfi sosai, suna kai hare-hare da kuma garkuwa da mutane domin kuɗin fansa. To a gaida Cimaila Yusufu da wannan rahoto da ta haɗa mana. Idan muka sake komawa Najeriya, akalla 'yan ƙasar 19 ne aka sanya cikin jerin sunayen waɗanda za a mayar da su ƙasar sakamakon zarginsu da aikata laifuka daban-daban a Amurka. Bayanai daga shafin yanar gizo na hukumar tsaron Amurkar a ranar Lahadi sun nuna cewa adadin 'yan Najeriya da za a mayar zuwa gida yanzu ya kai 113. Ga rahoton Ahmad Kaba Idris. Sabbin waɗanda aka saka a jerin sunayen da gwamnatin Amurkan ta fitar an same su da laifuka daban-daban da suka hada da lalata ƙananan yara da damfara da hari da safarar miyagun ƙwayoyi da kuma karkatar da kuɗaɗe. A wata sanarwa da aka wallafa mai ɗauke da jerin sunayen ta bayyana cewa rundunar ICE mai yaƙi da bakin haure ne suka kama mutanen kuma za ta ci so ƙeyarsu bayan kammala cika dukkanin sharaɗan da suka shafi dokokin shige da fice. Tuni dai masana suka fara tsokaci a kan batun. Dr. Yusuf Aliyu Harande mai sharhi ne kan al'amuran yau da kullum kuma malami a jami'ar Pennsylvania da ke Amurka. Idan aka zauna ka kalli abin gabaki da shi zaga cewar ba wani abu bane, Najeriya karan kanta wannan babban koma baya ne gare ta a ce ana kiran sunan Najeriya a duniya, a ce ga 'yan ƙasarta ana mai da su gidaje saboda sun yi ayyukan asha. Mutanen nan da ake tuso ƙeyarsu zuwa Najeriya, ina makomar 'ya'yansu da yawancinsu sun kasance 'yan Amurka ne. Babu wani abu da zai faru da su, musamman idan aka ce uwayensu mata Amurkawa ne suna da takardu da saurakinsu, ba zai zama da cewar abu ne da zai sa fitar da wa'innan yara ba. Su dai da suka zama da cewar sun karya dokar ƙasa kuma ba su da takardun zama
na zama 'yan ƙasa, to shine dalilin da zai sa a fitar da su. Amma ko su da a ce sun cika ka'idoji sun zama 'yan ƙasa, babu dalilin da zai sa a fitar da su ko da ko wani irin laifi suka yi. Idan har laifin nan bai shafi laifin ta'addanci, to shine shugaban ƙasa ke da hurumin da zai kwace wannan takardu nasu na zama 'yan ƙasa ya kuma fitar da su daga cikin ƙasa. To ko kuna da bayanin halin da irin waɗannan mutane kan shiga idan sun dawo gida? Bai zama na cewar za su tagayyara ba, saboda zaman da suka yi Amurka ya ƙara gogar da su fahimci rayuwa, zai ba su damar su zo su samu wani abin yi wanda zai zama da cewar za su yi dogaro da kansu ba tare da sun ci gaba da wannan ayyuka na asha ba. Akwai abin da kake ganin gwamnati za ta iya yi wajen ganin an kawo ƙarshen wannan lamari? Gwamnatin Najeriya babu abin da za ta iya yi saboda ta riga ta rasa kadarinta, ta rasa mutuncinta a idon duniya, musamman a ƙasar Amurka. Saboda shugaban Amurka alƙalin masu nuna cewar Najeriya tana daga cikin ƙasar da ya fi renawa. Idan na fahimci, dakta, za a ci gaba da tuso ƙeyar irin waɗannan 'yan Najeriya kenan gida. Ai wannan abu yanzu ma aka fara, ba kuma komi yasa yanzu aka fara ba, saboda renin da aka yi ma Najeriya. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da hukumomin Amurka ke ci gaba da yaƙi da masu aikata laifuka da kuma bakin haure da ba su da takaddun izinin zama. A baya dai an rawaito 'yan Najeriya 79 ne aka samu da laifi, inda aka fara tsara yadda za a taso ƙeyarsu gida bayan kama su da rundunar ICE mai yaƙi da bakin haure a Amurka ta yi. Ahmad BC a Abuja, Najeriya. To a wani batu mai kama da wannan, dangin wani matashi dan asalin jihar Kebbin, Najeriya da gwamnatin jihar ta ɗauki nauyin karatunsu zuwa Indiya sun koka kan yadda har yanzu dan uwar nasu ke ci gaba da kasancewa a tsare bisa zargin aikata laifukan da suka shafi intanet. Dangin matashin sun ce hukumomin ƙasar ta Indiya na zargin shi da wasu matasa ne da aka samu tare kan zargin halatta kuɗaɗen haram da ƙarin wasu laifukan. Sumayya Suleiman Bunza 'yar uwa ce ga matashin, ta kuma yi wa Khalifa Shehu Dokaji ƙarin bayani. 28 ga watan Januwari 2025 aka kira ni daga makarantarsu, ana sanar da ni cewa an kama shi, ana zargin shi da laifin cyber crime. Wato aikata laifi ta fannin intanet. Haka ne. Kamar wani nau'in laifi kenan ya saka aikata ta intanet din? Sun siyar ma da wani account ɗinsu, shi kuma ya amfani da wannan account in yi money laundering. Bayan sun siyar da account in, wanda suka siyar ma da account in shi ya ba ma wani mutumi account in, shi kuma ya saka kuɗi marasa kyau a account in. Su 'yan Najeriya ne ko Indiyawa ne? Su 'yan Najeriya ne. To kamar tun lokacin da abin ya faru, wani yunkuri aka yi na tuntuɓa don ganin cewa an sallamo su? Da farko da abin ya faru mun yi yunkurin gaya ma gwamna ta hanyar na kusa da shi da kuma mukarraban shi, kuma gwamna ya san da cewa abin ya faru da yaran. Mun yi kokarin mu tuntuɓi makaranta, amma makaranta ta nuna mana cewa ba mu muke da haƙƙin tuntuɓar su ba, waɗanda suka hannanta su gare su za su tuntuɓe su. Lokacin da kuka tuntuɓi ɓangaren gwamnatin, me suke ce muku? Bangaren gwamnati da muka tuntuɓa, da farko aka gaya mana cewa gwamna ya nuna babu ruwan shi cikin kesin, saboda shi ba shi yasa su yi abin da suka yi ba. Amma daga baya, lokacin da yara mate ɗinsu za su ƙare makaranta, gwamna ya je can kuma ya sa an yi bincike akan kesin, ya yi alkawarin cewa insha Allah komai zai kawo ƙarshe. So amma tun daga lokacin nan ba mu ƙara jin komai ba, yanzu wata 8 kenan. Bangaren gwamnatin sun gaya muku me suka gano daga bangaren binciken da aka yi sanda gwamnan ya je? Gaskiya ba mu samu kowane bayani daga bangaren gwamnati ba, kawai bayanai ne da muke samu ta bangaren yara abokanan kanina da kuma lauyansu. To kamar ku, wane irin zulumi rashin sanin halin da yake ciki ya jefa ku? So muna cikin damuwa sosai da alhini akan yanayin da yake ciki, saboda ba mu san halin da yake ciki ba, kuma yaro tun da ya shiga cikin wannan halin ya rasa mahaifin shi, bai san mahaifin shi yana raye ba ko ya rasu, sannan kuma mahaifiyar shi tana cikin damuwa sosai akan rashin shi. To yanzu ku takamaimai me kuke fata ko kuke so a yi? Mu abin da muke fata kuma muke so a yi kuma muke roƙo, muna roƙon gwamnatin jihar Kebbi da don Allah ta taimaka ta hito mana da wa'innan yara, ta taimaka ta kawo mana ƙarshen wannan abin da ya same mu. Muna cikin damuwa, muna cikin alhini sosai, don Allah gwamnati ta taimaka mana. Gwamnati su suka kai shi, don Allah su taimaka mana su fitar mana da shi.
laifin da ake zargin shi kwata-kwata ba halin shi bane, ko kaɗan ba halin shi bane. Sumayya Suleiman Banza kenan yar uwa ga Yahaya Muhammad Bashir, wani matashi dan jihar Kebbi da ake tsare da shi a kasar India. To sai ku biyo mu a shirye-shiryenmu na gaba don jin martanin gwamnatin jihar ta Kebbi akan wannan batu. To yanzu kuma sai labarin wasanni a takaice tare da Muhammad Abdu. Za a fara kirga dakika 5 lokacin jifa wato throw-in da kuma bugun falan daya goal kick a gasar cin kofin duniya ta bana, yayin da masu tsara dokokin kwallon kafa ke shirin bullo da sabbin matakai domin rage bata lokaci. An samu dakile bata lokaci daga mai tsaron raga da aka amince kada kullo ya wuce dakika 8 a hannunsa. Ana sa ran za a amince da sabbin dokokin a taron shekara-shekara da za a Wales ranar Asabar. Duk Abubakar, wanda ya jagoranci Curaçao zuwa samun tikitin shiga gasar cin kofin duniya a karon farko a tarihi, ba zai jagoranci tawagar ba bayan da ya murabus saboda dalili na kashin kansa. Tsohon kocin na da Belgium da Koriya ta Kudu da PSV Eindhoven da Sunderland da Rangers ya yi murabus ne saboda rashin lafiyar diyarsa. Da ce kocin mai shekara 78 ya jagoranci tsibirin zuwa babbar gasar cin kofin duniya ta bana, da ya kafa tarihin koci mai yawan shekaru a gasar. A yau Talata ne za a ci gaba da wasa na biyu a cike gurbin neman shiga zagaye na biyu a Champions League da za a fafatawa 4. Ba Leverkusen da Olympiacos, Inter Milan da Bodo, Newcastle da Karabar da wanda Atletico Madrid za ta yi wa Club Brugge masauki. Atletico Madrid ta tashi 3-3 a Belgium a wasan farko, tana da 'yan wasa da ke jinya, ciki har da Nico Gonzalez da Pablo Barrios, da sai watan gobe ke sa ran za su koma taka leda. An dakatar da ɗan ƙwallon Benfica Gianluca Prestini wasa ɗaya na je ka gyara halinka bayan zargin kalaman wariya da Vinicius Junior da Real Madrid ya kai rahoto a yayin haɗuwarsu a gasar Champions League a makon jiya a Portugal. Sai dai kuma UEFA ta ce za a iya ɗaukar ƙarin matakan ladabtarwa da zarar ta kammala bincike. Benjamin Sesko ne ya ciwa Manchester United ƙwallon da ta je ta doke Everton da mai ban haushi a jiya ƙarashen wasan mako na 27 a Premier League. Kenan United ta koma ta hudun teburi a wasa na 6 a jere kenan ba ci Michael Carrick ba, wanda ke yake rugon kwarya da nasara 5 tun bayan mai gurbin Ruben Amorim a Old Trafford. United ta doki fansa kenan bayan da aka doke ta wasan farko. Everton ta ƙara ci karo da koma bayan wadda ta yi wasa 7 a jere dukan fafata ba tare da nasara ba a filinta na Hill Dixon Park. To gaida Muhammad Abdu zai sake dawa a shirinmu na hantsi da wasu cikakkun labaran wasannin. Domin ci gaba da samun labarai da ɗumi-ɗuminsu, sashen Hausa na BBC ya buɗe sabuwar tasha a manhajar WhatsApp. Sai ku biyo mu a tashar tamu ta WhatsApp domin samun ingantattun labaran da suka shafi rayuwarku. Sannan muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu a Facebook, Instagram, YouTube da kuma X domin tafka muhawara akan labaran da muke wallafawa. Kada ku manta, shafinmu na intanet wato bbchausa.com na ci gaba da wallafa labarai da rahotanni da bidiyo da kuma wasanni kan al'amuran yau da kullum. BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani. To sai a ci gaba da kasancewa da mu, sannan za ku iya garzayawa shafinmu na intanet wato bbchausa.com inda za ku samu ƙayatattun labaran da muka wallafa, kamar babban labarinmu a shafin da ke cewa mai zai bambanta zaben Najeriya mai zuwa da waɗanda suka gabata. Makala ce ta musamman da aka yi ta gata nan, za ku iya lekawa domin ganewa idan ku. Sannan akwai wani labarin da ke cewa sabbin hanyoyin da malaman musulunci a Najeriya ke yada wa'azi, har ma da yadda kisan gagarumin mai safarar kwaya ke neman jefa kasar Mexico cikin tashin hankali. Akwai ma wani labarin da ke cewa me yasa kasar Iran ta ƙi miƙa wuya duk da jibge kayan yakin Amurka a gabas ta tsakiya. To masauro ƙarshen shirin namu na yanzu kenan, a madadin Badamasi Abdulkadir Muktar da ya tsara shi, sai kuma Lawan Suleiman da ya haɗa mana sauti. Imam Saleh ke cewa mu haɗa a shirinmu na hantsi nan da minti 30 daga nan sashen Hausa na BBC.